kira sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma a tashoshin FM a wasu kasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Nabila Muktar Uba ke fata kun wani lafiya a cikin shirinmu na karfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin, Amurka ta kakaba sabbin takunkumai masu tsanani kan manyan bankunan Rasha da iyalan shugaba Putin. Al'umma a sassan Sudan sun gudanar da zanga-zanga yayin da kasar ke bukukuwan tunawa da al'amuran da suka kai ga hamɓarar da Umar al-Bashir shekara 3 da suka gabata. Mahukunta a Najeriya sun yi ƙarin haske kan matakin baya-bayan nan na sassauta wasu matakan kariya daga annobar corona. Wurin ibada da shi ma inda kuka ce mutane kada a wuce kashi 50 na inda wurin zai ɗauka. Yanzu duka mun buɗe shi za a iya taruwa, amma da wuri a rufe yake kowa ya yi amfani da takunkumin fuska domin kare kai. A jamhuriyar Nijar, matsalar karancin gas ɗin girki ta sa mata komawa amfani da itacen girki da gawayi. Gaskiya akwai wuya ba a samun sosai. Yana bada wahala man tunda babu ga zafi wuta sai ka ce mutum yake hasa amma kuma tsada. Maji abin da ya haddasa wannan matsala. Za ku ji waɗannan da ma wasu ƙarin rahotannin bayan Umaima Sani Abdulmumin ta karanto mana labaran duniya daga ofishinmu na Abuja. Mataimakiyar Prime Minister Ukraine Irina Vereshchuk ta buƙaci mazauna yankunan gabashin ƙasar na Kharkiv da Luhansk da Donetsk su gaggauta tserewa tun suna da dama. Kiran nata na zuwa ne yayin da ake sake nuna fargaba kan yadda Rasha ke sake girke dakarunta domin zafafa hare-hare da take kaiwa. Ko da yake jami'an sojin ƙasashen yamma sun shaida wa BBC cewa har yanzu ba su ga sojojin Rashan da ake girkewa a gabashin ba. Wata da ke makale a ɗaya daga cikin yankunan da ake wa ruwan wuta Mariupol kenan take cewa ana mana ruwan wuta ta ko'ina, a waje muke girki, ruwan sha yayi wuya, muna matuƙar buƙatar agaji. A wani ɓangaren kuma shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO Jens Stoltenberg na gargaɗin cewa mai yiwuwa a jima ana gwabza wannan yaƙi saboda shugaban Rasha Putin har yanzu bai nuna alamomin karaya ba a burinsa na mamaye Ukraine baki ɗaya. Amurka da Birtaniya sun kakaba sabbin takunkumai kan manyan bankunan Rasha da wasu attajiran kasar a matsayin martani kan ta'assar da Rashar ke aikatawa a Ukraine. Bankin Asba, wanda shine mafi girma a Rasha, za a datse kuɗaɗe da kadarorinsa a Amurka da Birtaniya. Sannan an kakaba takunkumai kan 'ya'yan Mr. Putin mata biyu da kuma iyalan ministan harkokin ƙetare Sergei Lavrov. An kuma haramta ci gaba da zuba hannayen jari daga Birtaniya da Amurka a Rasha. Just in 1 year, our sanctions are likely to wipe out the last 15 years. Shugaba Biden na Amurka kenan ke cewa a cikin shekara guda takunkumanmu na iya karya tattalin arzikin Rasha da ta gina cikin shekaru 15. Sannan ya ce kasashen duniya za su haɗu domin ɗaukar martani mai zafi kan kisan kiyashin da aka aikata a Buchan. BBC ta samu wasu bayanai kan zarge-zargen aikata laifukan yaƙi da dakarun Rasha suka aikata a garuruwa da ƙauyuka da ke kewaye da birnin Kiev na Ukraine. Mazauna Obakoshev sun ce a ranar 14 ga watan Maris, lokacin da sojojin Ukraine ke musayar wuta da na Rasha, wasu bugaggun sojoji sun zagaye su da tilasta musu shiga wata makaranta da ƙwace makaman atilarin 'yan Ukraine. Sun zargi cewa lokacin mamayar Rasha a yankin su an harbe wani limamin coci, an kuma kama maza an da ɗaure su tare da musu barazanar kisa. To kuna shin waɗannan labaran duniyar ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar agaji ta likitocin ƙasa da ƙasa Medicine Sans Frontiere za ta dakatar da ayyukanta a yankin kudu maso yammacin Kamaru sakamakon kama wasu ma'aikatanta su 4. Medicine Sans Frontiere ta ce ana tuhumar su da haɗa kai da masu neman ɓallewa kuma ana tsare da su tsawon makonni. Ta kuma ce an cafke ma'aikatanta 2 a hanyar su ta kai mara lafiya asibiti bayan samun rauni daga harbin bindiga. Mahukunta sun zargi kungiyar ta MSF da taimakawa 'yan awaren yankin renon Ingila wanda ke fafutuka a yankin kudu maso yammacin Kamarun. Sai dai kungiyar ta ce ita aikinta na agaji kawai take gudanarwa. An yanke hukuncin ɗaurin rai da rai kan tsohon shugaban ƙasar Burkina Faso Blaise Compaoré bayan samunsa da hannu a kisan magabacinsa Thomas Sankara sama da shekaru 30 da suka gabata.
Mr. Kamfore wanda ya mulki ƙasar kusan shekara 30. An yanke masa wannan hukuncin ne a wata kotun soji tare da tsohon shugaban harkokin tsaronsa, Yasin Kafando. Mr. Sankara mai ra'ayin markisanci wasu guggun 'yan bindiga ne suka bindige shi a birnin Wagadugu a shekara ta 1987. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. A gaida Umaima Sani Abdulmumin. Yanzu kuma sai rahotanni, kuma kamar yadda watakila kuka ji cikin labaran duniyar, gwamnatin Amurka ta sanar da wasu sabbin takunkumai da ta kakaba wa Rasha sakamakon zarginta da tafka laifukan yaƙi a Ukraine. Takunkuman sun hada da rufe manyan bankunan Rasha, Esba da kuma Alfa. Ga rahoton Bilkisu Babangida. Ma'aikatar Shari'ar ta bayyana cewa tana tuhumar hamshakin attajirin Konstantin Molifeyev da samar da tallafin kuɗaɗe ba bisa ka'ida ba. Ana sa ran ƙarin wasu matakan daga baitulmalin Amurka da suka hada da dakatar da duka sabbin zuba jari a ƙasar Rasha. Yayin da take magana a wani taron manema labarai a ma'aikatar harkokin shari'ar, mataimakiyar babban lauyan gwamnatin Amurka, Lisa Monaco, ta yi tur da abin da ta kira cin hanci da rashawa a cikin gwamnatin ƙasar Rasha. We are here today because of actions the Department of Justice has taken today. Ta ce mun zo ne a yau saboda matakan da ma'aikatar shari'a ta ɗauka a yau ɗin. Kana a cikin makonnin baya-bayan nan, matakan da za su nuna ƙararra cewa ƙasar Rasha da take ƙoƙarin kare yaƙinta da ba a takale ta ba kuma maras dalili a ƙasar Ukraine, ita kanta mai cike da cin hanci da rashawa ce. Is also corrupt at its core. Akwai yunkuri iri ɗaya akan attajiran ƙasar Rasha da iyalansu da suka hada da manyan 'ya'yan shugaba Putin da matarsa da 'yar ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov, har ma da tsohon shugaban Rasha Dmitry Medvedev da Prime Minister Mikhail Mishustin. Fadar White House ta ce waɗannan ɗaiɗaikun mutane sun azurta kansu ta hanyar zaluntar 'yan ƙasar Rasha. Daga yanzu za a haramta wa kamfanonin Amurka zuba jari a ƙasar Rashar. Wani babban jami'in gwamnatin Amurka ya ce wannan wani sabon ƙarin ta'azzarar takunkumin tattalin arziki ne da ƙasar Rasha za ta fuskanta. A halin da ake ciki, sabon zababben firaministan ƙasar Hungary, Viktor Orban, ya jaddada cewa zai kalubalanci duk wani yunkuri da ƙarin wasu takunkuman ƙungiyar tarayyar Turai kan ɗanyen mai da iskar gas ɗin ƙasar Rasha. Kana ba zai rika aikewa da makamai zuwa ƙasar Ukraine ba. Mr. Orban ya shaida wa manema labarai cewa zai yi wata tattaunawa mai tsawo ta wayar tarho da shugaba Vladimir Putin, inda zai yi kira a gare shi da ya ayyana tsagaita wuta. A gaida Bilkisu Babangida. To daga batun tsaurara matakai kan Rasha sai na sassauta wasu matakan a Najeriya, inda kwamitin shugaban kasar mai yaƙi da annobar corona ya sanar da sake sassauta matakan kariya daga cutar coronar. Mahukuntan Najeriya sun ce sun ɗauki matakin sakamakon raguwar yaduwar cutar da ake samu da kuma karuwar waɗanda ake yi wa allurar rigakafin cutar corona. Sai dai kwamitin ya ce da zarar an samu alamun sake karuwar cutar, ko da a ƙasashen da Najeriya ke mu'amala da su ne, to za a sake tsaurara dokokin nan take. Daga Abuja ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana. Hukumomin Najeriya sun ce sun sake nazarin shawarwarin takaita zirga-zirga da taruwar jama'a, kasancewar a baya-bayan nan ana ci gaba da samun raguwar yaduwar corona a sassan kasar. Kwamitin shugaban kasa mai yaƙi da annobar corona ya ce an ɗage wasu matakan yaƙi da cutar, ciki har da janye dokar hana fitar dare da sanya takunkumi a wasu wurare. Jami'i a kwamitin Dr. Muktar Muhammad ya ce bayan nazarin sun fahimci akwai buƙatar a bar jama'a su yi walwala. Na farko, a da ka san muna cewa mutane ko ina suke mutum ya zama yana sanye da takunkumi. A halin yanzu abin da muka ce shine wato idan mutum yana waje shi kadai wurin da ba cunkoso, a waje wurin da ba yake ba a ba kenan, mutum zai iya ya cire takunkumi. Amma dai muna kiran jama'a a lura cewa a yi amfani da wannan damar tare da lura. Sannan na biyu, akwai wasu dokoki da tun da muka sa na wajen ƙayyade yawan mutane da za a iya taruwa a wuri guda, wanda muka ce da bai wuce mutum 50 ba. To mun ɗage wannan yanzu, amma cewa idan wurin rufaffe ne a ciki ne, to mutane za su yi amfani da takunkumin baki da hanci. Sannan akwai ɓangaren wurin ibada da muka ware da shi ma inda muka ce mutane kada a wuce kashi 50 na inda wurin zai ɗauka. To yanzu duka mun buɗe shi, mutane za a iya taruwa, amma da sharadi cewa idan wuri a rufe yake, kowa ya yi amfani da takunkumin fuska domin kare kai. Kazalika, Dr.
Dr. Muktar ya ce a ɓangaren balaguro ma sun yi sassauci kan wasu matakai musamman tafiye-tafiyen ƙasashen waje. Kafin ka shigo Najeriya dole tabbatar cewa ka nuna sakamakon gwaji da aka yi wanda zai nuna ba ka dauke da wannan cutar. To mun cire wannan matakin yanzu. Matukar mutum yana da allurar rigakafi. Wannan kuma ya biyo bayan nazari da muka yi na yawan kasashe da muke hulɗa da su akan cewa kasashen yawancin su duka an yi allurar rigakafi yadda ya kamata. Abu na biyu da muka cire wato shi ne idan mutum ka shigo ƙasar nan za ka sake yin gwaji bayan awa 24 gwada tabbatar cewa ba ka dauke da wannan cutar. To still dai muka duba cewa idan mutum yana dauke da allura za mu iya dauke wannan a halin da ake ciki yanzu. Wannan sassauci ne sosai akan yanda matakan suke da, kuma abu ne da aka dauka da zumar cewa za mu ci gaba da lura, za a ci gaba da kulawa sosai a duba yanayin mutanen da suka dawo da yanayin yaduwar cutar da kuma kwanciya a asibiti. Janye wasu daga cikin matakan kariya daga cutar corona sun fara aiki nan take a cewar Dr. Muktar. Amma ya ce muddin aka samu karuwar bazuwar cutar corona ko bullar wani nau'i da ya fi wanda suka sani barazana walau a Najeriya ko a ƙetare, to za su sake dawo da matakan cikin hanzari. Bayanai na cewa kawo yanzu fiye da mutum miliyan 10 ne aka yi musu cikakkun allurar rigakafin corona a Najeriya. Amma kwamitin yaƙi da cutar corona ya ce akwai buƙatar jama'a su bayar da haɗin kai sosai wajen karɓar allurar don samun kariya daga cutar. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa a Abuja, Najeriya. Har yanzu muna Najeriya amma a wannan karan kan batun tsaro. Mazauna ƙauyen Baba Juli a ƙaramar hukumar Bali ta jihar Taraba sun tsere daga gidajensu bayan wani hari da 'yan bindiga suka kai daidai lokacin da aka yi buɗe baki. Rahotanni sun ce maharan sun kutsa cikin wani masallaci a ƙauyen inda suka yi awon gaba da masallata bayan sun harbi mutane jiya Talata. Taraba na ɗaya daga cikin jihohin Najeriya da ke fama da karuwar hararen 'yan fashin daji. Ga Ahmad Tijjani Bawage da ci gaban rahoton. Jami'ai a karamar hukumar Bali sun tabbatar da kashe mutum ɗaya a yayin harin, ko da yake wasu rahotannin sun ce 'yan bindigar mutum 3 suka kashe. Rahotanni sun ce maharan su kimanin 50 sun dira kauyen na Baba Juli ne akan babura inda suka yi ta harbe-harbe. Ga karin bayanin shugaban karamar hukumar Bali Musa Mahmud. Na samu kira daga wajen kansila na takalafiya wanda ke karkashin Bali local government. Yana bani labarin cewa yan bindiga daɗi ko kuma na sun shiga gari wadda karkashin wadda nashi wanda aka kira Baba Juli. To a yayin da mutanen suka shigo dai sun zo ne kawai suna harbe-harben bindiga domin samun su rikita mutanen gari. A yayin haka din da aka fara bindigogin ne mutanen gari suka shiga cikin wani irin hali ko ya kama guje-guje. A yadda labarin ya zo mini cewa kidnappers sun kama guda 7 a cikinsu, sannan sun harbi mutum guda 1 a wurin. Kamar a me suka zo wannan garin, akan babura ne ko akan me? Wanda suka yi wurin irin sun zo da babura ne, amma ba su iso cikin garin da babura ba. Sun ajiye baburan da bayan gari. Bayan su yi wannan operation a yayin da za su koma suka je suka ɗauki baburan suka tashi. Wani hali ake ciki yanzu a nan kauyen Baba Juli da ke karamar hukumar Bali? To, a labarin dai suna da cikin wani irin hali na jirkita wadda dai babu nutsuwa a wurin su, saboda suna tunanin cewa mutane ba su samu biyan bukata ba za su iya dawowa, domin har a yanzu ba a san menene dalilin shigowar su garin ba. Shin dama sun zo su dauki wannan mutanen guda 7 ko kuma a'a dama sun zo su yi sanadi su kori mutanen garin gaba daya, ba a san menene manufansu ba. Babu masaniya zuwa yanzu kan inda maharan suka kai waɗanda suka sace bayan harin na jiya Talata. Wasu rahotanni sun ce ko a watan jiya ma maharan sun aukawa kauyen na Baba Juli kafin a tilasta musu ficewa bayan an yi musayar wuta. Taraba, kamar wasu jihohi a arewacin Najeriya, tana fama da matsalar 'yan fashin daji waɗanda ke kai hare-hare kan mazauna yankunan karkara da sashen mutane don neman kuɗin fansa, ko da yake a kullum mahukunta suna cewa suna yin bakin iyakar kokari wajen shawo kan taɓarɓarewar tsaron. Rahoton Ahmad Tijjani Bawage kenan. To a Najeriya an sako ɗaya daga cikin fasinjojin da aka sace kwana 9